muna karatu wanda ka sani Alhaji Mafad shekaran jiya yazo nan ga nace lafiya yace mala an kira ni daga garin Dubai Jami'a Qasimiyya na samu scholarship shi sa ya wuce ya wuce yanzu akan na muku bayani ya fara karatu to wannan indalla inda yayi nuni yana nunin cewa lalle gaba akwai magana gode ina kiran shi malam mai akida ina son batun shi kwarai wallahi wallahi ina son batun shi kwarai to Allah mai albarka ubangiji Allah ya sa yayi karatu lafiya ya kare lafiya ya zo gida lafiya da ustaz sannan da malam Abdul Latif su ma gabadin su sun sakarewa suna hanya zuwa shi yasa akwai magana akwai magana gabo ni da kaina bin na ban tsoro balle ma mushrikai to malamu je ya karanta